Allah kare da kai ne gaishe ku ba ni san abin da zai taba lahiya ba adin masu gadi gaishe ku sarki da sai kada a shiga da amma da kaza ya zalage su biya taka shi ne gaskiyar lamarin ire kai dai yawa ya san ko ai ya san ka ba ki ko ne da ban gaishe ka garkuwa sadauki ana da